imani da tsawon rayuwa. Amin. Wani abu biyun ana addu'a a rika hada su da imani da tsawon kwana. Tsawon kwana babu imani halaka ne. Shi yasa za a yi mutum addu'a Allah ya baka tsawon kwana sai a ce tare da imani. Saboda in kwana ya tsawaita a cikin sabon Allah zunubi ake karawa kuma ni wuta ake kara shiga. Ta ce na yi aure na shekaru amma babu da kuma ina so a samun X daga donor from a stranger don a mini IVF procedure with the cooperation of my husband. Malam menene matsayin wannan a musulunci? Allah ta'ala ya kare malam daga sharri shaitan, ya biya iyayensa da gidan aljanna. Amin ya hayyu ya qayyum. Ishu na IVF abinda ake cewa in vitro fertilization shine IVF ga matan da ba sa haihuwa mai matsayin sa addini. A dauki ruwa na namiji a saka a hada da kwai don su samu haihuwa. Na farko mu tunatar da kanmu akan cewa ita haihuwa gaba ɗayanta jarrabawa ce. Akwai mutanen da 'ya'ya za su kai su aljanna kuma Allah iya nufin su da rahama da arzikin shiga aljanna sai ba su 'ya'ya don su je aljanna. Akwai waɗanda haihuwa zai iya kai su wuta, idan Allah ta'ala ya nufin su da rahama da arzikinsa sai hana su 'ya'yan don kada 'ya'yan su kai su zuwa ga wuta, sai ya kai su zuwa ga aljanna, sai ya hana su haihuwa. Kula ga wannan a duk lokacin da Allah ta'ala ya hana mutum haihuwa namiji ko mace, ko ya ba wa mutum mata ko ya ba ta mata bai ba da maza ba, ko ya ba da maza bai ba da mata ba, ko ya hana duka biyu, wallahi azim mu gode wa Allah subhanahu wata'ala dan shi ya san gaibi mu ba mu sani ba. Addu'ar da muke dare da rana, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, me yiwa wannan addu'a Allah ya karba. Muna roƙonsa mai kyau a duniya da lahira. A kissa ta magabata da a yanzu bisa ga waƙin abin da ke faruwa akwai dukkan alamu tun da komai iya da sanadi, to akwai sanadin 'ya'ya da yawa suna iya kai iyayensu zuwa ga wuta. Saboda iya daga cikin wurin da a yau iyaye muka yi fali mafiya yawan mu hatta musulmai shine tarbiyyantar da 'ya'yanmu akan tsarin addinin musulunci. Kuma haihuwan nan mutum za a tambaye shi gobe kiyama akan ta. Don haka tunani na farko da nake so in canja mana shine idan Allah ya hana ki haihuwa ko ya hana ki haihuwa, kada wannan ya sa hankalin ki ya tashi. Me iya yiwa ne wata rahama Allah yake nufan ki da shi ya hana ki haihuwa don ya kai ki aljanna. Min babin misal, a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai iyalin sa na Aisha radiyallahu anha, ta taba haihuwa? Ba ta taba haihuwa ba. Duk yadda muka ga ta ruwaito hadisai, ta shahara a gidansa, ya yabe ta, ya faɗi alkhairin ta, kuma ya ce ta dattijon arziki. Abubakar Siddiq as-Siddiqul Akbar radiyallahu anhu, ta fito a babban gida, ta je babban gida, amma Allah bai ba ta haihuwa ba. Kuma ba inda muka ga tana complain ni ban haihu ba. Shi yasa idan muka duba tarbiyyar magabatan mu na da sai a ce ɗa na kowa ne. Saboda me? ‘Ya'ya da yawa sun amfani iyayen watakila mu ba haifin ba muna kanana. Mai iya yi wa iyayenmu ba sa rare sai mu amfanar da wasu amfanin da kuma iyayenmu a rayuwa ba. Saboda shi ɗa na kowa ne. Wani yanzu anan ya rasa uwarsa yana yaro ƙarami, wani ya rasa mahaifi yana yaro. Yanzu watakila yar mahaifiya ko ƙanwar mahaifiya ta amfana da rufin asirinsa wanda mahaifinsa ba ta amfana da wannan ba. Akwai wanda ya tashi ba mahaifiya ba mahaifi. Min babin misal, mu dauki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mamarsa da babansa sun bar duniya yana yaro karami, ya zo da wannan alheri da Allah aiko shi na annabi manzo da Qur'ani da musulunci. Yau muke cin albarkacin zuwansa, amma wannan sako da ya isar mana iyayensa Allah bai kaddara sun riski wannan sakon ba. Wannan misali ne wanda yake bayyana maka shi da na kowa ne. Kada rashin haihuwa ya sa ki yi tunanin Allah bai baki ba, bari ki nema. Ki sani akwai ɗan da wata ta haifa sai kuma Allah ya kaddara ya amfana da ke fiye da ke ɗan da ki haifa da. Mafhum? Tayi, don haka tunani na farko da nake so na gusar, Allah yana yin abun da ya ga dama wajen ba da ƴaƴa, ya ba wani maza ya ba wani mata ya ba wani maza da mata, wasu ya sa su zama juya ba sa haihuwa. Akwai mai iya bani ko da aya Qur'ani?
lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi yakhluqu ma yasha. Wani sura kenan? Suratul shura, aya ta nawa? Zai zama ta 50 kenan. Misali ne wannan mai kyau. Lillahi mulku samawati wal ardi, na Allah ne halittar sammai da kasai, sai ce ya khluqu ma yasha, yana halitta abin da yaso. Ya habu liman yasha'u inasan, yana ba waɗanda yaso ƴaƴa mata zalla. Sannan wa ya habu liman yasha'u dhukura, yana ba wasu kuma ƴaƴa maza zalla. Yanzu wani bai da ƴa mace, duk maza ne. Wata kuma ba ta da namiji, su duk mata ne. Sai ya ce wasu kuma yana haɗa musu maza da mata, ba tare da an bambance 50-50 ba. Yadda ya ga dama sai zama akwai dai maza da mata a cikin yayan. Ya ce wa yaji aluman ya sha'u a ƙima, wasu kuma yadda Allah ya so sai mai da su a matsayin juya ba sa haihuwa. A nan ai bai aibata ba, sai Allah ya ce haka ya ga dama. Shi fa imani shine mu yadda da abin da Allah ta'ala ya kaddara ya hukunta mana, ko da abin nan ba haka muka so ba. Don kullum hukuncin Allah ga mai imani daidai ne. Ba ma taba kalubalanta hikimar Allah a cikin duk abin da ya yi. Duk abin da ya ba a questioning Allah me yasa ya mun haka, ba a yi. Imani shine mu yi hakuri, mu yadda kuma mu gode masa akan abin da ya ba mu ko ya hana mu. Mafhum? Tayyib. Kula ga wannan Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahmatullahi alayh a cikin Majmu'ul Fatawa nasa juz'i na 17 shafi na 27 zuwa 28 yace hakura da IVF shi yafi dacewa, in vitro fertilization. A hakura da shi yafi dacewa. In Allah bai bada haihuwa ba, munasaba da wannan aya da wasu ayoyi, a hakura, saboda komai Allah ya kaddara mai kyau ne, musamman ga wanda yake addu'a kuma yake roƙon Allah mai kyau ne. Na biyu ya ce idan ya zama labudda, ba makawa, dole sai an yi, ba makawa, ya ce to anan idan za a yi akwai sharuɗa. Sharaɗi na farko shi ne zama da ruwan jikin miji da kwan matarsa za a hada. Daga nan wurin ya amsa tambayar ki, shi ne cewa a ɗauko ruwan wani a hada da kwanki haramun ne a musulunci. Baya halatta a ɗauki ruwan da ba jikin da namiji yake ba a haɗa a cikin mace, baya halatta kwata-kwata, baya yi. Sai dai idan namijin za a ɗauko a haɗa da ƙwan matarsa a yi, a nan a babin darura ya ce ana iya yi, saboda yadda suke suna aiki da injection ne. Sai a cikin ovary na mace, idan aka yi ovary sai samar mata da kwai na haihuwa X. Wannan ana ci gaba da kula da su, ana kula da su har su kai matakin da za su girma. Idan suka girma sai a fito da su daga inda aka ajiye su. Ana yin su ne, in an fito da su sai a ɗauki koda kowane guda ɗaya, sai a haɗa shi da ruwan halitta na jikin namiji kwatankwacin kamar guda 100,000 da kwaikwaya ɗaya. Idan aka haɗa, bayan lokaci da aka ga ya ɗan kankama, sai a mayar cikin mahaifar mace. Duwan ana yin sa daga test tube an ga dama, sai a ɗauka sai a yi transparent abun zuwa ga ainihin ovary na mace ko womb nata. Idan aka saka, waɗanda suke musulmai masana ɓangaren suka ce probability din a yi nasara ko ba a yi nasara ba, a kowanne yakan kai maximum 1/2 ne, rabi. So a kowanne aka yi maybe a yi nasara a samu haihuwa ko rashin sa 50% ne. Wasu kuma suka ce a bai wuce 30 to 40% dacewan ko rashin dacewa. To a nan idan aka saka a ciki ya girma, sai a haɗa da egg na namiji. Ana ci gaba da monitoring a ga zai forming embryo haka ko ba zai yi ba. Idan ya yi forming sai a ci gaba da kula da shi har Allah ta'ala ya kaddara lokacin da za a yi haihuwarsa. Amma a nan shi ne sharaɗi, a yi da na me? A yi da na namiji shi ne ka'ida. Idan aka saka a mahaifan ya fara girma, in har sun kankama ba su lalace ba, suna yin wata allura mai suna HCG. In aka yi HCG a wannan gaba ake haɗawa da ruwan halitta na namiji. A kuma yi fatan za a samu fertilization ko ba za a samu ba. So ala ayi halin, idan bukata da kama ya ce ana iya yi da namiji da na mace ɗaya kenan, na biyu kuma a samu namiji musulmi da zai yi, wanda aka aminta da shi. Saboda likitoci wani idan ya sai ɗauki ƙwayan halittar jikinsa ko ruwansa ya hada da matar wani. Saboda akwai asibitin da ake canja mutane ma 'ya'ya. So idan ba a samu tsoron Allah tare da likita ba, zai iya ɗaukar ruwan halittar wata wani ya hada da na matar wani, ya dauki na wani hada da namijin wata. Suna iya yin wata. Shi yasa yace a samu musulmi kuma wanda yake adali da abun da zai an aminta da abun da zai yi.
ko da ko ba musulmi bane a samu da ke kwatanta adalci da zai iya yi a wannan mataki ya ce ana iya yi, amma sharadi mafi muhimmanci shine ruwan halittar jikin wa za a aiki da shi, jikin namiji za a aiki da shi ba na wani ba. Wannan shine ka'ida wallahu ta'ala.